Lancaster on the mix. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPSO Musa shugaba kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPSO Musa shugaba kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. A lafiya mun je gwarzon shekara a barka sai ta Allah lamba tara oga. Suna gani a aikin ka gagara masu fushi ashe sai dai sabura oga. Ku sha zaman ka daidai haka za su bar ka daidai. Kwamishinan 'yan sanda yanzu sunan ka an kai gaskiyar ka ce yau wata taimake ka oga. Daukacin 'yan sanda na ji na yaban ka sun ce kana da kyau na hali sun yabe ka oga. ADC kai a baya wa gwamnan Nasarawa Yahaya Bello shi ma ya ce kana da himma. Best Lady kasa Hajiya Aisha Buhari na ji ita ma ta ce kana da himma oga. CPSO kaiwa shugaban kasa Tinubu 'yan ta'adda ma shi baka bar su ba oga. CPSO Musa wannan tambarin ka ne sakon injiniya ya haya Muhammad Sani a dan amana ne shi na ji tun da faru oga. Ya ce mai fatan alkhairi ko dan gaba Allah shi sa ka zama aiji a kasar mu oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPSO Musa shugaba kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. A lafiya matashin kwamishinan sanda da sun ki ko da sun so kai dole masu yarda. Dogo kana da girma da gani ka wuce wada shugaba muna yaba ma da kokarin ka jadda. Hukumar 'yan sanda da alfahari da kai ya oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPSO Musa shugaba kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Madugu uban tafiya taken ka kenan shugaba sunanka ne ka daɗe da wannan. CPSO girman ka ne kowa ya san da wannan. Usman Musa shugaba ka fito shi kenan baka san tsoro ba ai dole mu yaba maka oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPSO Musa shugaba kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Madugu uban tafiya taken ka kenan shugaba sunanka ne ka daɗe da wannan. CPSO girman ka ne kowa ya san da wannan. Usman Musa shugaba ka fito shi kenan baka san tsoro ba ai dole mu yaba maka oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPSO Musa shugaba kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Special task force aikin ka na baya na ji an jinjina maka yi sulhun makiyaya a Filato da Mano. Ya rike sashi manyan laifuka can a Kano kuma jihar Legas na ji sun ce da riga yanzu CP an kai maka ai dole mu sara maka oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPSO Musa shugaba kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Ya kwamishinan 'yan sanda kwamishinan 'yan sanda wanda bai ya oda zuwa kwamishinan 'yan sanda shugaba akwai ta kai kwamishinan 'yan sanda kana da kyau kwarai a riya kwamishinan 'yan sanda daga shigo ana maraba kwamishinan 'yan sanda. Usman Musa shugaba kwamishinan 'yan sanda da gaskiya da bashi zamba kwamishinan 'yan sanda gama hida ka da bayya
kwamishinan yan sanda. Wace su Hajiya Farida, kwamishina su Indo Aisha amarya, kwamishinan yan sanda. Baban su Khadija mai matasa, kwamishinan yan sanda. Ga Khadija Allah karo mana, dan Musa uban Musa da shan Allah, kwamishinan yan sanda. Baban su Aisha kyautar Allah, Ibrahim na kansa ne akan baiti a gaida oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPSO UM Musa shugaba koma madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPSO UM Musa shugaba koma madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari